Ya kai ka sa nan mutum da ba ka samu ba. Dai ban gama bane ba. Na fara na aji in an jima nan karasa. Okay shikenan. Ya ga wani kayan nan da yayin da ke wa kuwa. Wa to aini a lokacin ma da ya bani da kuɗi na saida. Saida kuma. Data ya mana. Ka saida. Kai na saida data. Kayan na shi saida mai. Kayan na siyar. Lokacin da mun dinga wucewa yanzu ka ga ya zo wucewa yanzu zai biya ta nan wannan fa. Iya duka na zai yi yaro. A ba kai da shaye-shayen sai zo kuma samu matsala. Shaye-shaye iya duka na zai yi yaro. Ya ka san fa yanzu lokacin cewa da zuwa jangon ba. Kuma zai yi biya ta nan wannan wallahi. Idan ya kai ba fa iya ba duka na ne ba. Kuma ina sane na sai da shakka. Ai ƙanina. A babban ya. Wai na kayan nawa ne? Ai kayan nan naka lokacin ma da kaman ma na riga na gama wannan na baya sa bude. Yanzu ba dan gudu zaka je ba. Man ka sani kuwa. Amma ba zama zan yi a can ba. Kawai maro zan karɓo na dawo. Minti 5 ma ta yi yawa. An riga an gama kayan. Dole ma amma kai babban ya ne. Dole ma. Ya ne kiyaye. Noma. Ma lafiya babban ya. Ga ka dai san hali shi ma dan in yi rawa ya kai. Haka kai je ka tsaya mun a bakin kofar da yana da yawa ko ka mun kikiya. Sauri ba. An karo ba. Hai, ina mai gidan naka? Za ka kowa wajen ta gida. Ya tafi na ila. Ta yi me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. No. Hai, to bari mu baka sako. Idan irin wannan ta ƙara kasancewa, ka gaya mai idan an yi mutuwa zai tafi dinga tafiya da kafarsa.